cikin ruhi kisa na zauna asalar kirke so da kauna bebin bebi. Soyayya ka bani da kauna a cikin ruhi kasa na zauna asalar ka nake so da kauna bebin bebi. Baki ne ɗan faɗe idanu kallo kunne suke ta ce, in kyauta na zo na baki ta furan so ɗan tsaya kice, in kauna ta duki ruhi don Allah karke ta aji. Zancen kini nike kullum kullum ba ni yin gaji, ruwan kauna ki ba ni in sha kar na zamo kwakwam a shana ga ki biya kwari da baka na za sai ki zo ki harba. Saka mun nisa kar wata mata zo ta rabe ka. Ina da kishi akan ka kasan bana bidar a kalle ka. Haɗawar mu ne da kai ka san zama wanka na boye ka. Bebe farin ciki na raina limami ango ne a gona. Bana shakkar kowa ya raban mu kware masa ga suwitina, ga suwitina. Ki a zuciya ta motsa min shi yasa na so na kalle ki. Na ci ado da kwalliya so ka yaban so ni da makalobiya. Harshen ki abu na ciwo komai in kika so shi ne zan miki. Kallon so nake yi maka so ka da ɗan ƙauna hada da soyayya. Alkawarin ki ne na ɗauka har abada ni za na dinga begen ki. Ka sa raina yayi sanyi da garin mu kai sake ta yin nuni. Uwa ta uba na sun gani sauran dangi su shaida zana aure ki. Baby kina da kyan hali aure na ma'ayi shi ba batun fashi. Ribar so ta zama aure kullum kullum nake da yanki shi. Babu batun hayaniya soyayya ai dole sai da yanki shi. Na yi kama da sahibi na wanda baya so ya ganni na yi kunci. Muryar sa a koda yaushe sai na ji za na samu sassauci. Don haka ba na so